Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, yana kowa da kowa fatan alkhairi. Sirri mai saurin kawo arziki, sirri na fita daga cikin kunci, sirri na jalabi muhimmi mai ƙarfin gaske, ga jalabi ga dafa'i cikin wannan sirrin. Sirri ne na gaske, sirrin ƙwarai ne wannan sirrin. Jama'a, wannan gidan namu Allah ya masa albarka sosai fa. Sirrikan da nake sakewa sirrika ne da na yi wa kaina, kuma alhamdulillah Allah ya sauwaƙa mu. Kai ma in ka ji ka ɗauka ka yi wa kanka, kuma duk wanda ya jarraba shi wallahi zai samu sauƙi. Ba ma son komai, kawai in ka ji daɗi ka yi wa annabi salati. Mun ba da fi sabilillahi. Sirri ne na samun waraka, sirri ne na samun sauƙin rayuwa, sirri ne kuma na jalabi da dafa'i a haɗe waje ɗaya. Wato yadda ake wannan sirrin shine, a koyana kake ka ji wannan sirrin namu, da Allah ka tsaya ka fahimce mu da kyau. Wallahi ba a yi shi da wasa ba. Sirrin nan wallahi an yi shi, na yi shi da yawa, na ba mutane wallahi bila adadi. Wallahi adadin mutanen da suka yi shi a hannuna ma wallahi ban san iya su, wallahi sun fi 1000. To gashi wa zan ba da fi sabilillah, in ka ji ka ɗauka kai wa kanka. Wato kasko ake samu. Daga cikin wayanda zan yi wa bayani ma akwai wanda ma sun san na musu shi, insha Allah ta'ala za su saurara kuma da kyau su ji na ba da fi sabilillah. Kasko ake samu. In ka samu kasko irin babban kasko naka, wanda za ka iya zuba mishi ruwa kuma ruwan ya ishe ka wanka, to za ka je gidan turuwa, babban gidan turuwa za ka samu. In ka samu babban gidan turuwa, sai ka saka hannunka ka ɗiba wannan ƙasa, damƙa 3 za ka yi wa ƙasan gidan turuwa, ka zuba shi a leda, ka zo da shi gida, sai ka juye shi a cikin kasko, sai ka zuba mishi ruwa. In ka zuba mishi ruwa, sai ka zauna a gaban wannan kaskon, sai ka karanta masa wannan aya: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu namra. Bakin iyanan shi kenan ya isa kawai, sai ka tofa. Haka za ka ci gaba da karanta wannan ayan kana tofa, kana karanta kana tofa. Kafa 1000 ake so, kafa 1000 daidai. In ka karanta kafa 1000 kana tofa, sai ka roƙi Allah yalwan arziki, ka roƙi Allah kuma ya tsare ka daga sharrin magauta. Shi kenan kawai, sai ka ajiye wannan kaskon, ka bari sai kafa ya ɗauke, irin karfe 12 ko karfe 1, lokacin da kowa ya shiga gidansa. In ma mutum bai bacci ba dai, ba walwala dai a cikin gari, ko ina kafa ya ɗauke. To wannan lokacin da ya zama karfe 12 zuwa karfe 1, sai ka ɗauko wannan kaskon, sai ka fita ka samu wuri mai kyau, sai ka ajiye shi, sai ka kwaɓe kayanka gaba ɗaya. Amma za ka zauna da kai sai ɗan gajeren wandonka haka, wannan ba matsala. Ɗan ƙaramin wandonka kana iya bari a jikinka. To sai ka sa hannu biyu, sai ka ɗiba ruwan, sai ka sha, ka sake ɗiba ka sha, ka sake ɗiba ka sha sau 2 sau 3. Hannu biyu za ka haɗa, amma za ka sha ruwan sau 3. In ka sha sau 3 to shi kenan, sai kuma ka yi wanka da shi. In ka yi wanka ka bari sai ka bushe, ka sa kayanka, shi kenan sirrin ka ya haɗu kawai. Daga ranar nan gari ya waye, da Allah ka zuba ido ka gani yaya rayuwanka yake. Kai tun ga da wani lokacin nan in ka sha iska za ka ji rayuwanka ya canza. Balle ma a ce ka kwanta bacci, zuwa asuba in ka tashi za ka yi sallah, za ka ji komai ya canzu a jikinka. In ka fita kuma cikin al'amuranka za ka ji daban. Allah zai buɗe maka ƙofi na samu. Daga ranar nan kawai tafiyanka ta gyaru da yadda Allah. A ba da shi fi sabilillahi, wanda duk ya je ya ɗauka yi. Sirri ne mai kyau. Mun yi wa mutane, mun yi wa kanmu, mun yi wa jama'a. Kai ma ka ɗauka kai wa kanka. Mun ba da shi wa duniya duka gaba ɗaya fi sabilillahi, wanda ya je ya ɗauka ya aiki da shi.